alayhi salamu ya ce ya ga wanda za a kwantar da kuncinsa na hagu a ɗora shi a ƙasa a ɗauko aska kamar ta wanzami a duba idansa a tsaga sai an zo tsakiyar kansa sannan a zo ƙofar hancinsa a tsaga sai an zo kansa sannan a komo leɓen bakinsa a tsaga kunnensa sai masa tsaga guda 4 haka ɓangarensa na dama sai kuma a sake kwantar da shi a kuncin dama sai kuma za a yi wani hagu haka shi kenan sai kafin a gama wani na daman ya warke sai kuma a sake kwantar da shi a na dama sai a wani hagu haka za a yi ta hata shi kiyama cewa ake wa haka shine wanda yake sakin ƙarya cikin mutane. Kun ga facebook din nan da wannan social media da mutane suke yanka ƙarya a ciki, kowa ya tanada wa kansa sharri a kabari ne. In bai faɗi gaskiya wala ka za a yi masa. A ji ba a gani ba ka faɗa ba ne ce kai ka faɗa. Ya ji ana ba da labari ba shi da tabbas kurin istalqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. A rayuwar kabari wannan azabar haka za a dinga yi masa. Shi ƙarya yake.